Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku dai, barkanku da kasancewa da lokaci. Insha Allah yau zan nuna muku yadda ake samun kuɗi ta Opera Mini wanda kowa zai iya, ko kana crypto ko baka crypto za ka samu kati ko waya ko wani kyauta dai ta can daban. Bismillah, mu je sai mu fara. Yawa ka tabbatar zan ajiye link ɗin, ka tabbatar wannan ita ce Opera Mini beta ɗinka, wannan kenan. Yawa bara ta buɗe tukuna mu gani. Yawa tana installing. Yawa bayan ta buɗe za ka yi skipping ɗin komai na skipping. Ita ba ta allow ta yi komai. Yawa dai kowa dai yana ganin yadda ake yi. Yawwa bayan ka shigo, in mutum zai kula zai ga wani guri an saka check and win, gashi nan ma suna nuna ma hannu a gurin, sai ka danna shi haka. Gashi nan na ta tafiya. Yawa gashi nan dai yana yi. Yawa bayan sama Najeriya sai ka sa continue. Ka sama check. To yanzu zan girgiza wayana kenan. Yanzu haka na girgiza wayana. Yawwa yanzu kun ga a cikin 5 pieces, a cikin 6 pieces kai na samu guda ɗaya yadda zan ci 1000 kenan. Yanzu duk bayan awa 4 zan zo in dinga danna wannan shi kenan. Za su iya ƙara ma wani a hankali a hankali sai ka tara. Yana kaiwa wannan gaba ɗaya shi kenan sai ka cire kuɗinka. Insha Allahu kana yin wannan za su baka, saboda legit ne, garanti ne, kuɗi yana fita a cikin shi. Daman sun yi kwanaki yanzu ne suka kuma tafiya sai suka kuma dawowa. Na gode.